Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dan Mambila Plateau na Gembu, Sardana Local Government Hainare Village. Shine ƙauyen mu kenan. Amma this is Gembu hometown namu ne kenan. Amma yanzu a Gembun kake da zama ko ina kake da zama? Ni ina zama Abuja. Birnin tarayya. A matsayinka wanda kake zama Abuja, kana aiki ne can ko kuma kana wasu? Ni Abuja ina zama ni international businessman, export and import. Shine business nake. Na miske ne? Yes, of course. Miske ne. To amma a business da kake ya kai ka fara harkan content? Harkan content I just want to do it because of my people. Ina son yin shi don mutane na ne. Ka san mu Hausa Fulani, we bloggers Hausa Fulani ba mu taimako mutane mu. Kawai muna kana social media kana zagi kawai yake. So na ce bari yi enlighten mutane na kaman mutane mu Fulani da suke daji, ka san they don't have backup, they don't know many things. So shine yasa ina amfani da harshen mu na Fulatanci, ina ta wayar da su, ina ga musu ga yadda za su zama da duniya. Ina son mutane na, ina son kuma arewacin Najeriya, kuma ina son Najeriya, ina son Africa as entire. Shine yasa kawai na ce let me start from the home. Wani platform ka fi ba? Na fi Facebook din da TikTok. Pullo kosam. Gaskiya ne. To amma kamar yare nawa ka fi ji kenan? Yarurruka dai na dan ji dai kaɗan daga nan Nigeria, international languages. International kamar wanne da ina dan taba Arabic kaɗan. Ina dan taba Chinanci ma kaɗan. A lallai ka san international din gaskiya ka san kuma ina French na fi ji ma a international languages apart from English ina jin French more. Matakin karatu kuma me kake da shi? Ina nan almost graduate I can say. Degree holder. To amma me ka preferring akan aikin gwamnati da kuma kasuwancin da ka rige wanne yafi maka? Ni ba na son aikin gwamnati gaskiya, aikin salary ma gaba kida ba na so. Automatically ina son ga mutane suna sana'a, suna businesses, ka gane shine yafi ma a duniya. Duk ko gwamnati ma business suke yi. Ai sai aikin salary ne kawai. Wata rana za ku sa mutanen ku wasu su shiga gwamnati, wasu kuma su yi kasuwanci kawai, ko bootstore site kuna nan shine yafi kai kan. Amma dai ni dai na ba da support 70% a business dan aiki ma na salary ma gaba kida automatically. Don duk masu kudi a duniya ba wanda yake aikin salary, dukan su business ne suke yi. So ina son matasa fa kowane iri na su samu sana'a, su dinga aiki, su zo su nema halal ɗinsu. Ka sani I'm a hustler, I'm a street boy. You know, I started long time ago, over 25 years. I was in Lagos. Amma akwai bidiyon ka da na ga da Salbas. In ba za ka manta ba, akwai bidiyon ka da na gani da Salbas a Saudi Arabia da sauransu. Idan ka da irin wannan manyan mutane ne, ya kake coming closer to them? Is it before ka san su ne ko kuma immediately kawai ka ga mutum kawai inda kana bukata abu da za ka zo kusa da shi ne kawai? Yawanci sun san ni na san shi. Yawanci su na san su. This oil marketers. Akwai bidiyon ka da na gan kuma da Aisha Umaira matar Rarara, shi kuma ina ne wannan? Ita ka san ba Fulata ne. I like her as she's a Hausa Fulani, I can say. How she's very simple and okay. That's why as we met. Baka gane da Rarara kan ba? Banga wannan da Rarara ban gani. Ka duba da kyau za ka gani. Duba da wani kai cewa matasa da Fulatanci. Fulbe ka wani konviyata mu bana min pullo kosam, national youth leader tabital pulaku. Konde we are Fulbe ka ndare cost idi. We left behind. Min do. So abin da kuma zaka ce a dalibai wanda suke kan karagan karatu da kuma wanda suka gama shawarar da zaka ba su kudanci da sauransu? Ai ka dalibai sun ka je ka gama karatun ka karkan nemi aikin gwamnati. You just stay and do on your own business. Yau kuma a rana zaka yi ka samu 10 million a business. 20 million naira zaka samu yau nan ba wahala, waya ma zaka yi kai in dai business ne. Ka gane? So I know business, I like business, I love business. That's why we need business. That's why I'm battling with the United States. The Donald Trump, the United States of American. Mun gama content da shi, alhamdulillah. Mun je kuma shawarwari da kuma yadda ya fara. Kuma mun zo Gembu duniya ne. Kuma ya zo gida dukan mu ne shi duniya ne ma jama'a. Kuma dukan mu yanzu ga Gembu duniya ne da dai kulu ya da suna sai da godiya Allah saka. Wannan suka fi so ne duka suna nan.